jetzt. Allah, zaka ni alikeri. Allah, du matirare, adu, adu. Abana sada sani. Toh, la ilaha illallah, Ramadan na kewayawa. Ramadan na kewayawa. Gadamba na ambusa. Sakari shokuko silae. Dazila. Wallahi, ramotachi, ramoyachi, ramoyanate, sameshi. Urofman na alasan. Jamawa sikache. Dekabu ya huwa huko silae. Babu kuwa. Sikache, sana jita kaisi. Shagoko silae, sana kata ulang arziki. Ya mjeka. Ya sikache, da Allah. Daga naza ka huli amareshi. Kaisi ya kata sokoto. La ilaha illallah. Kaisi ya kata mbogo mbriba sage. La ilaha illallah. Kambeshi. Urofman na kai. La ilaha illallah. Allah chukuna wa kwalo. Alasan. Galkuwa bahawa yasanda. Dazira. Wallahi shagoko si wahala ile wahala wanda meweka hulu ulahu wanna kai la ilaha illa allahu muhammad rasulillahi tambeshi tambeshi kwa kwa wada shaka muhujisane yawani maaka muhujisane ulahu wanna kai la ilaha illa allahu yawani maaka muhujisane subhanilillahi wa indikena Allah sanga kumba hawa shahwa yasanda wana hawla wana uwata inna billahi alazim ramadan na kewa yawa wala hawla wala quwwata rabotachi raboyachi sauranku kun yi miki biyu sauran miki daya ku je hutu alasan dan Allah wasu gashi da Allah gwanin ma an zaka fada ka fadi da Allah idan ta kare gwanin ka muka kaman shi subhanallahi yawa kwa ta muku ma kisa ne subhanallahi kai she ka dan bago muri mai sage la ilaha illallah muhammadur rasulullahi alasan ka buje wancan sannan ka buje wancan kuma ka buje wancan ya dan mu gobe ri zai ga gare ka uro uban nan kai a la ilaha illallah dan mu tsina dariya ya tsani ku bani shi dan goro ba ku aiki ku bani shi ya dan mu shi aiki dan goro ba la ilaha illallah baba sai yi dan kan dai dan Allah so kai coach kwana san ya gobari dan Allah fa ba tsaya tsaya kai coach dan Allah uro uban nan kai subhanallahi sani ya maka da huya mutu ya uban na kai wai ni kaina la ilaha illa allah wa la ilaha subhanallah musa jalo sha Allah sha Allah ko mai ki kar ku kari anan kar ku ce komai anan ku bari sai gobe a zo a kalli bikin mata a gidan Hausa yawa wancan ko da ya ji kai mutai ya ce kai je gano abin da bai gano ba shagon kosi kai ce ka dan bugo buri mai tsage la ilaha illallah muhammadur rasulullahi nan ma da ya buga hatimun ya buga lissafin lissafin ya buga tsiga ma da la ilaha illallah nan ma da ya ce da Allah ku dawa a nemo wani magani ran koma yaro a ga aiki dole nan manyan ya ce wallahi sai ya sallame su wuro uban nan kai kai ce ka la ilaha illallah dan ko silaye gaba ran da zo mana ga bibi sai na neman ka yawa bizi ga dogo ala suka horo boko hadu boko to kace yawa gashi nan yawa ka san jiga wa sai kai kuma lolo ne busa jiga umma kai bane sori ne la ilaha illallah ko mutu shan zai da bauna jiga wa amma da ce sai an nemo ala suka shine zai busa ba dai ba la ilaha illallah ala san ga ko ba ko yan sanda dan fulani na kallon ka yace kwa kan ku ma kisa ne wallahi ya ce ina kudi ya ce buhu ke buhu mana iya buhu shago ko si wuro uban nan kai kai na sokoto la ilaha illa allah wuro ka dai sai an buga na sokoto wuro uban ka la ilaha illa allah kai sheka dan bago muri mai sage la ilaha illa allah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kada ka daura hannunka ina kada ka daura hannunka to gona karkarna ka daura hannunka da لا اله الا الله سبحان لله نو بنك كيشك انا مغوري غرو بنك الله سنجر كو بابا يا سندا يا شيخ غرو بنك لا اله الا الله وحلا وحلا اليه سبحان لله الله الكبير كاسيو وحلا غرو بنك كاسيو وحلا وحلا اليه لا غير الله سبحان لك يا سبحانك رمضان ما يبغى يا بركه سبحان لله كيشك شوكو كوسي غرو بنك كاي كاي na sokoto kaina sokoto gura uban na kai kaina sokoto gura
siyaasi la ilaaha illa allah shakara fali tambeeshi wallahi tambeeshi la ilaaha illa allah muhammad rasulullah allah sadar ko ba ko yasanda bani na siyawa subhanallah wa allah ala kabir kai ka siyani ba wala la ilaaha illa allah wahala wahala yana ma saka mana musama ulahu wanda kai yana ma saka da musama ulahu wanda kai wai ni kaina wahala na sokoto wahala na sokoto لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا شكنا وقدو يوم أنك بسا شاروا شاروا راو Thank you.
bayan bahabo bayan bahabo bayan bahabo Musa wai na bakon mu ne da mutanen Yola ya tafi gida kenan kaliwa memba ne Yola gaba daya arke ya tafi gida to sauran miji da sauran miji da Allah yi. Wannan na jin doro.